Dalilan da yasa mutane ke fadawa tarkon fake bank alert. Mutane da yawa suna fadawa tarkon masu yaudara da fake bank alert. Ga wasu kaɗan daga ciki da zan faɗa mana a cikin wannan bidiyo. Na farko shine rashin ilimin digital security. Wasu da yawa ba san cewa akwai wannan hanyar ta yaudarar ba. Saboda haka duk wani alert da suka gani na kuɗi kawai ɗauka suke kuɗi ya shigo. Na biyu shine gaugawa ko kuma ruɗani. Wasu suna amincewa da saƙon alert saboda suna cikin hanzari ko kuma gaugawa saboda suna so kawai a turo musu kuɗi. Wannan ka gyara wannan idan wannan shine al'adarka. Na uku, rashin duba balance kai tsaye. Maimakon in an ce an tura ma kuɗi, ka tabbatar ta hanyar bank app naka ko kuma kai dialing USSD domin ka tabbatar da kuɗi sun karu a cikin account naka. Kawai idan ka ji alert sai ka bada kaya. Na hudu, dogaro da saƙon SMS. Sau da yawa saƙon da za a turo maka ta hanyar SMS ba daga banki ba ne. Ku sani cewa scammers ma suna ƙirƙirar irin wannan exactly. Kar ka dogara da saƙo kaɗai, ka tabbatar da kuɗi in ya shigo ta hanyar bank app naka ko USSD. A yaɗa wannan bidiyo saboda ya taimaki ya kuma ceci 'yan uwanmu. Assalamu alaikum.